Yaya ina jin ka. Ya riga da ya sheka. Lalle hakan yayi komai ya wakana. Komai an gabatar. Amma ina rinya take. Ita din ai wanda ba ta tare da kamfanin shi Rims Technology ya dauki nauyin shi. Shirin kunshi sabon shiri ne na shekarar 2020 sabon fita. Wannan gargajiyan ne. Matan da suka ci gaba. Kana ga bishinu ɗana ba zai samu damuwa ba? Ai lalle zai samu, abokin ka ya tafi kenan. Idan har wani abu ya same shi ina nan, ni ma ba zan kasance ba. లైన్ వేసా లవ్ చేసా లాస్ అయ్యా చిక్కిపోయా చితికిపోయా చిన్న సైజ్ దేవదాసునయ్యా Kai baba. Ya kai. A'a mama, ka saurare Mazo ni. da bishiru zai so. Wace ce? వద్దురా మావా గుండెనే కాల్చే కాల్చే తింటాది బామా Shirin da ya samu fassara daga shahararren kamfanin fassara fina-finan Indiya zuwa harshen Hausa, kamfanin Simon Record. Wanda kamfanin Rims Technology ya ɗauki nauyinsa. Kunshi shiri ne mai tattare da soyayya, ƙauna, gaba, abota, takwakiya. Muna yara a lokacin da aka so ɗauka na haka ka aiwatar da min ka ce waɗannan ba masu arziki bane ba su da kuɗi ba su da mota ba su da menene irin waɗannan maganganu dai marasa daɗi. Ku nema, ku kalla, ku shege jin daɗinku. Simon Record, hoto bajau, sautin maraɗau.